Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da fatan kuna cikin koshin lafiya. A yau ina ɗauke da wasu muhimman bayani game da hira da aka yi da ministan cikin gida wato General Tumba. Minista ya taɓo abubuwa da dama, amma za mu taɓo kaɗan daga ciki waɗanda sun ka ja hankali kuma masu muhimmanci. Abu na farko shine ministan cikin gida General Muhammad Tumba ya yi magana kan manyan batutuwan tsaro da suka shafi Nijar da kuma halin da ƙasar take ciki na batun tsaro. Ministan ya bayyana cewa gwamnati na ƙara ƙarfi wajen yaƙar abin da ya shafi ta'addanci a cikin ƙasar, musamman cikin yankuna da dama na Nijar da ke fama da wannan matsala ta tsaro. Ya ce jami'an tsaronmu kullum ba dare ba rana tsaye suke, kuma suna ba da gudunmawa sosai don ganin tsare Nijar da al'ummarta sun tashi lafiya, sun kwanta lafiya, inda ya bayyana su a matsayin jarumai kuma kullum cikin ƙoƙari suke ba dare ba rana. Abu na biyu kuma, minista ya taɓo batun alaƙar haɗin kan ƙasashen IAS, saboda yadda ya bayyana muhimmancin alaƙar wannan ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso. A cewar ministan, wannan haɗin kai yana da muhimmanci kuma abu ne wanda an ka ɗauke shi da zuciya ɗaya, kuma wannan haɗakar za ta ƙara taimakawa sosai wajen yaƙar ta'addanci da kuma ƙara haɗin kan ƙasashen waɗannan al'ummomin baki ɗaya. Kenan a cewar minista, sanin kanmu ne cewa tun bayan da aka samu juyin mulki a tsakanin ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar, waɗannan ƙasashen sun haɗu sun yi ƙungiya da ake kira IAS, kuma ƙungiya ce ta haɗin kai wadda komai tare suke yi. Suna so su kasance duk abin da za su yi tare suke yi, ma'ana sun zama kamar ƙasashe uku ne, amma komai nasu tare suke yi a cikin sauƙi da kuma haɗin kai, ba don komai ba sai don kawo sauyi da kuma ci gaba da tattalin arziki a cikin waɗannan ƙasashen. Abu na uku kuma shine minista da ya tattauna a kan shine cewa ya sanar cewa nan zuwa ranar 25 ga watan Afrilu za a faɗaɗa aikin takarda, wannan biometric kenan, wato wannan shaidar kati na ɗan ƙasa na zamani da aka fito da shi, wanda za a faɗaɗa ayyukan shi a nan cikin Yamai. Daga bisani kuma aikin ya faɗaɗa zuwa jihohin Nijar har zuwa wurare wakilai na ƙasashe da suke a cikin duniya baki ɗaya. Kenan za a iya cewa shi wannan aikin kartin na zamani aiki ne da aiki ya zo gaban goshi, za a cewa, tun daga shi insha Allahu ba da jimawa ba za a fara wannan aikin babban birnin Yamai, daga baya haɗa cikin jihohi, kenan daga jihohi sai wuraren wakilan gwamnati na cikin ƙasashe na duniya kenan. Abu na hudu da za a ce shine General ya taɓo batun alaƙar Nijar da Benin. Kowa ya san cewa Nijar da Benin, musamman shugabanni, tun bayan juyin mulki a Nijar ana takun saƙa, kuma iyakokin ƙasashen sun kasance a rufe har wannan lokacin. To shi minista yana cewa duk da an yi zaɓe wancan kusan sati biyu da suka wuce, aka yi zaɓe zai iya sati guda ma da aka yi zaɓe a Benin, kuma wanda yake aka yi shi Patrice Talon zai tafi, wanda aka zaɓa zai mai gurbinsa. To an tambayi shi minista ko wannan sauyin da aka samu
na ganin cewa Patrice shi zai tafi, zai kawo haɗin kai ko kuma fahimtar juna tsakanin Benin da Niger. Minista ya kare baki ya ce to Patrice ba shi ne matsalarmu ba, abinda an matsalarmu shi ne Faransa, Macron, saboda ita ce ta kawo sojoji na ƙetare ta kawo sojojinta ta jirge kusa ga iyakan Niger. Kenan minista ya ce su ne matsalar su, kuma su ne suke kintsa mana makarkashiya a nan makwabciyarmu ƙasa Benin. Kenan ya ce su matsalar, ya nuna cewa kamar ba Benin ba ce matsalar su ba, a'a Faransa da shugabanta ita ce an matsalar su, kuma ita ce matsalar Niger, kuma ita ce take so ta kawo Niger tsaiko a cikin tafiyar da take yi, ko a ce cikin sabuwar tafiyar da take yi. Wannan shine abu na 5 wanda na zakulo cikin firar da aka yi da janar, shine batun fito da sabbin jihohi a Niger. An ji janar yana cewa nan ba da jimawa ba za a kirkiro sabbin jihohi a Niger, waɗanda a halin yanzu muna da jiha 8 cikin Niger, an hada da babban birni guda 9 kenan. To yanzu za a ƙara 8 su yi tashi daga jiha 8 su jiha 16. To tuni wannan abin ya jawo cece-kuce ko kuma muhawara a tsakanin 'yan ƙasar Niger, inda wasu suke tattauka muhawarori, shin yaya za a yi waɗannan jihohin ta wace kaka waɗannan jihohin za su fito, shin kowace jiha za a lalubo department a maida jihohi, a'a ko kuma a'a akwai jihohin da za a zaɓa a hidda sauran jihohi a ciki, ko kuma kakani wannan dai lamarin yake. Tuni dai wasu 'yan ƙasa wanda suke ganin gundumar su ya cancanci a ba su jiha, wasu suke ganin a'a su ya kamata a ba, ko kuma ga inda ya kamata a yi. To amma dai general ya faɗi ne, kenan za a jira a gani nan gaba a wani tsare-tsare na suke yi, wani garuruwa ne suka cancanta, kakana tsarin zai kasance. Wannan shine daga cikin ɗan abin da na zakulo. Ubangiji Allah ya sa mu dace a ƙasar mu, kuma Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa baki ɗaya. Assalamu alaikum.